Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Na yi wannan bidiyon ne domin in ba ku labarin wani abun asha da ya faru a gidan wani biki. Akwai wata bayar Allah da ta tafi gidan biki tare da diyarta. Bayan sun isa gidan bikin jim kaɗan sai ta bi ta bar ɗiyar. Wucewanta ke da wuya sai wannan yariyar ta kama kuka. Da ta kama kuka aka yi yariyar nan ta daina kuka, yariyar nan ta ki daina kuka. Aka yi da an ce yariyar ta daina kuka sai ta ce sai an nuna mata dodo. A'a, dukkan mutanen da ke gidan bikin nan kowa hankalin shi ya dawo kan yariyar na can. Ga yariya na kuka an ce ta yi shiru tana ta faɗin sai an nuna mata dodo. Ina mahaifiyarta ba ta. Ana cikin wannan abu sai ga mahaifiyarta ta dawo. Mahaifiyar na dawo to ai ke tun lokacin da kika wuce yariyar ki ta kuka. Mun yi ta shiru tana faɗin wai ita sai an nuna mata dodo. Mun rasa gane ina ta dusa. To a takaicen takaitawa in takaita muku da aka yi bincike aka zurfafa bincike ya yi nisa. Ashe wai idan yariyar nan tana kuka mahaifiyarta ta saba sai ta kwance zaninta sai ta dinga nuna ma yariyar na al'auranta tana faɗin dodo. Yariyar nan sai ta shiru. Da yariyar ta fara kuka sai ta kwance zaninta sai ta dinga nuna ma yariyar al'aura tana dodo. Saboda Allah wannan abin ya dace. Kwata-kwata wannan abun bai dace ba. Yanzu dai kun ga abin da ya faru a gidan biki, yarinya na ta kuka tana faɗin sai an nuna mata dodo. Don Allah ba a ji kunya ba mun san shi. Yana da kyau iyayenmu mata ku sani al'aura fa da kuke gani fa babu wanda aka yaddan mawa da ya ga al'aura in ba maharami ki ba. Haramun ne. Amma yau sai ka ga wasu iyayenmu mata ma sai su ɗauki ɗiyansu su shiga bayan ɗaki da su tuɓe tsirara. In suka yi wanka su da diyansu suna ganin kamar wannan abu wani burgewa ne. To wallahi ba al'ada ne mai kyau ba. Yanzu dai kun ga abin da ya faru gidan biki. Wa'in ga yaran da ake haifuwa masu ɗan banzan wayo duk abin da suka gani da sun fita suna wasa da ƴan uwansu haka za su zo su ta faɗin ai sun ga kaza ko kuma an yi kaza ko kuma mama na kaza da kaza take yi. A ce kina uwa a ce ke baki da aiki sai dai ki dinga sakin al'auran ki ɗiyanki suna gani. Wannan mugun tabi'a ne. Yana da kyau mu kiyaye. Yanzu dai kun ga irin abin da ya faru. Haramun ne wani ya ga al'auranki. Haramun ne. Balle ɗiyanki a ce ɗiyanki za ki zo kina nuna ma al'aura. Wani irin tabi'a ne haka nan. Saboda haka ina kira da iyayenmu mata don Allah don Annabi a kiyaye. Wallahi yaran da ake haifa yanzu ɗan banzan wayo gare shi. Ya kamata a ce mu yi kokari wurin ba su tarbiyya ba wai a ce mu ne ke ba da gudunmawa wurin lalacewar tarbiyyarsu ba. An saba ma yaro ya saba ganin tsirara abin da tsiraici tun yana karami a gaya mu ina tarbiyya yake a nan wajen. Saboda haka Allah ya sa mu gane don Allah don Annabi a kiyaye. Yanzu dai ga irin abin da ya faru gidan biki. Kare ana ta kuka ba nuna mata dodo dan zuru wallahi ka kiyaye ni cokali na ga ma ka bari ba dan gwari kai ma baka ji ko wallahi ka bari ala pompom wallahi ka bari kan wanda ya kara ce min ga dodo nan ban so wake so ya ga dodo kai ma ga dodo nan iko sai rabani ni ne naku Umar Yusuf Babasi wanda kuka fi sani da suna Dila a fagen wasanni. Allah ya samu dace, Allah ya samu fahimta. Iko sai rabani.